Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa maziratan muna yi wani ya zo ya kira mutane ya katse musu, bai ga an sa namban waya ba amma dai ya kira. So kuma kaga wannan ai shirme ne, ya kamata mutane in ba su ga an sa namban waya ba ku daina kira. Mutum na tsakiyar karatu ka gani sannan kuma ka kira, me kake so ka ce mai? Wannan abun kuskure ne, da Allah ku daina yin haka. To wannan abin da yake akwai kamar yadda muka fara faɗa ma'aziratan abun mu ya yanke, amma za mu yi shi a gurguje insha Allah tabaraka wa ta'ala. Shi wannan bawan Allah wanda nake son in fara danna muku maganansa, wanda yake ake kiransa da shi wannan tsohon lukuwa, jama'a ya kamata ku ji me ya faɗa. Idan mun ji me ya faɗa sai kuma mu dawo mu abin nan insha Allah tabaraka wa ta'ala, mu bi shi daki bayan daki. Gashi kaman haka. Don haka tun da jihadi gaskiya ne, yanzu sababin da ka sa a jihadi akwai shi ko babu shi. In ma ba a yi jihadi da arna ba, ai akwai yaƙi da azzalimai 'yan ta'adda, muna da su kuma da su. Qitalul baghi, muna da rugatu ko ba mu da su, muna da 'yan ta'adda ko ba mu da. Miya aikin sarkin musulmi, jihadi bai cikin aiki ne. Sarkin musulmi ka yi ɗamara, ka ja mu, sojojinmu, 'yan sandanmu, su wane ne, da masu kaki da waɗanda ba su da kaki, da mu duk ka ja mu a shiga daji duk mai mutuwa ya mutu, duk wanda da tsira tsira. Shi a aikin ka kai sarkin musulmi ne, kai an jagora. Ko iyakar zaman ka sarkin musulmi an ga wata. Shi a aikin sarkin musulmi an ga wata, shi ne. Jama'a ita sarauta musulunci an ga wata. Gudanar da haddodi aikin wana, yin haddi aikin wana, aikin sarkin musulmi ne. Tsakani da Allah wa an ka ana mai gudanar da aiki. Sarkin musulmi kuma sarkin musulmi ba. Haddodi Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yake gudanarwa, sai waɗanda ya wakilta matsayin wakilan shi. Saboda haka gaskiya ne sarkin musulmi ya tsaye da waɗanda za su tsaye da haddodi ko ina a matsayin shi na sarkin musulmi. Wanda ya kashe wani a kashe shi kashin kisasi, wanda ya yi sata ya tabbata a kaji hannun shi, wanda ya yi zina bai yi aure ba a yi mai bulala ɗaya, wanda ya aure ya yi zina a ainihin jihin shi ya mutu, wanda ya ma wani kazafi na zina a yi mai bulala 80. Duk waka waɗanda aikin sarkin musulmi na kuma aikin shi bane. To yau duk ayyukan nan sun ka takure sun ka dawo ga an ga wata, sun dawo kawai ga ganin wata. Kai aikin ka gani in akwai mai saba maka, wallahi in ka tsayo ga ayyukan ka na sarkin musulmi kamar yadda sarakunan musulunci suka gabata, in ka tsayo to ka bari ka ji wanda zai ce maka caman mutum mai ta ba. To yan uwa kun ji wannan mutum, yanzu irin wannan mutumin gwamnati tana gani ta bashi a cikin al'umma, in ban da sakacin gwamnatin Najeriya ma malam. Mutum gashi ra'asun min ru'usil khawariji malam, ra'asun min ru'usi ashabil fitan, gashi ana gani. Ku duba maganar da yake ga sarkin musulmai. Aikin ka kenan ka ja mu je mu yi jihadi, mu shiga mu je mu yi jihadi, irin kuma jihadi ba irin wanda Allah ya shar'anta ba. Haka ake jihadin da Allah ya shar'anta. Jihadi gaskiya ne, akwai shi a shari'ar musulunci, abu ne mai zaman kansa kwarai da gaske, babi ne mai faɗi kuma mai falala. Amma da irin wannan fikiran na wannan mutumin aje a yi jihadi. Jihadin ma kun ga sai ya fito ya ce ko ba za a yi yakin jihadi akan kafirai ba, akwai albugat aje a yi jihadi a kansu. To in gaskiya ne jihadin kake so, kai ne yana ka ɗauki makamin ka tafi wajen yan ta'addan ka je ka riske su. Mu fara gani tsohon lukuwa ka tafi can ka je ka tarar da yan ta'addan ka yi jihadin ka dawo sai ka ce wasu su yi.
ba ku da wani abu, kawai ba ku son zaman lafiya, sai dai ku ga kawai ana tsartuwar jini a tsakanin al'ummar manzo Allah, ana zubar gadon kawuna. Burin ku kenan ayi jihadi saboda Allah da Annabi. Kuma kai ka ce shari'ar musulunci, kai ka ce ya takaita a yanke hannu, jefa mazinaci, haddi, kai ka ce ta shari'ar musulunci akan wannan abin ya takaita. Da haka daga an ce shari'ar musulunci ba abin da yake tafiya kwakwalwansu sai jefa mazinaci, sai bulala, sai yanke hannu, shi kawai suka ɗauka shari'ar musulunci. Alhali gaba ɗaya ayatul hudud alqur'ani guda nawa ne? Shari'ar musulunci abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya kafa, duk abin da ya shafi haddi da sauransu ba su wuce kashi 1 cikin miliyan ba. Abinda manzo Allah ya zo da shi babi ne kaɗan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kaɗan ya kawo shi, amma manzo Allah abin da ya zo da shi shimfiɗa rahama, shimfiɗa samaha, shimfiɗa tausayi a tsakanin al'umma, shimfiɗa adalci. Ko abin shari'ar za a yi sai an tabbatar mutane sun samu adalcin da suke so daga cikin gwamnatocinsu, sun samu abin da suke so daga cikin gwamnatocinsu, kafin a ce ɓarawo sai ya ci tukunna ya ƙoshi sannan ya je ya sata kafin a zo a ce za a yanke mai hannu. Amma kun ga su abin da suke nufi da shari'a kenan. Da haka ko da malaman mun sun zaka ji kullum suna raddi, wani ya yi kyautan aljanna, wani ya yi kyautan aljanna, da ya kyautan aljanna ya shiga sai ka rabu da ni. Ma'ana su burin su ba su son su ji ana cewa ga wani zai shiga aljanna, amma duk labarin su ai jahannama ta cika, ta a razana mutane. Yan ta'adda wannan mutumin sarkin musulmi ka bashi saboda Allah a Sokoto, gwamnatin Sokoto kuna kallo sai rigima ta zo ta girmama, ta faɗaɗa, a yi ta kashe al'umma. Daga farko lokacin da za ku iya datse kan macijin ba ku datse ba. Gwamnatin ya kamata a gyara, a ji tausayin al'umma. Muhammad Yusuf daga haka ya fara, yau gashi wutarsa tana ta laƙume rayuka har yau har gobe. Kuna kallo saboda Allah. Kuma wannan aƙida ita ce matafiyansu, aƙida cewa a fito demokaradiyyar ma da kuke ganin kuna shan roman demokaradiyya ku yan boko, ba su yadda da ita ba. Malamin su shahararre Jafaru ya faɗa, yace a zatanka abin nan demokradiyya za ta gyara, soja zai gyara? Ba zai gyara ba abin da zai gyara ƙasar nan sai dai a fito a yi jihadi, a yi yaƙi. Haka ya faɗa baki da baki. Kuma gwamnati kuna kallo ku yi shiru, gashi a saurare shi ga abin da yake faɗa. Gashi shugabanci a Najeriya, ba shugabanci, ba abin da sauransu. Shi yasa fahimcin mu sama da wannan shari'a din mu tsaya, ko za a yaki Allah wallahi shi ne goronci. Tsammanin ka zo da zai gyara ba zai gyara ba. Dimokuraɗiyya za ta gyara ba za ta gyara ba. Me wannan shari'ar da aka kawo sai a tsaya, ko za a yaki sai an gyara, shi ne kawai zai gyara. Ba haka ba abin da ba ko idan kuna jin adama ne sun san ya kamata koya ana kwatanta ya kamata. To jama'a da ina kun saurara kun ji ba? A tsammanin ka demokaradiyya za ta gyara ba za ta gyara ba, sojoji za su gyara ba za su gyara ba, me zai gyara? Ko a tsaya a kafa wannan shari'a, ko za a yi yaƙi. Da haka aka kafa ƙungiyar Boko Haramun ta zo tana yaƙan mu da sunan za su kafa shari'ar musulunci, ta kashe sojojinmu, ta kashe 'yan sandanmu, ta kashe mutanen, ba abin da ba sa yi. Wa ya kawo wannan sharrin? Wahabiyya Salafiyya su suka kawo ta kai tsaye. An san wannan, gashi daga haka Boko fara. Kuma shi wannan mai maganan, wa shahida shahidun min aliha, kowa ya san Muhammad Yusuf bai da malami a ƙasar nan sama da Jafar. Su da bakin su sun furta sun ce almajirinsa ne, kowa ya sani. Amma ana shiru ana kallo, ga wani kuma yanzu wani tsohon najadi daga Lakuwa ya zo ya fara wannan abu. To gwamnati dai ya kamata ki san me ke, in za ki kara rayukan al'umma ga ta yadda za a fara. Sannan idan mun je gaba bari ku ƙara jin wani wanda shi ma ga shiga abin da yake faɗa, ga shi yan uwa saurara. Yan boko da yan siyasa wallahi shine jihadi. Walaula dabbun nasa wallahi annasa ba'dhum bi ba'd. Allah yana tunkuɗe wasu mutane zaluncin wasu
ta hanyar ne, ta hanyar wasu mutanen, ba wasu mutane bane su ne masu jihadi. Allah yana amfani da su, yana tunkuɗa zaluncin da azzalumai suke yi. Duk wani ƙasar da zalunci ya yawa jama'a, mafita zuwa ga wannan ƙasar kawai shine a tsaye da jihadi. Da zara an tsaye da jihadi, kuma ba jihadin nafsi ba, ka je ka kulla kanka a gaban gado kai ta zikiri har sai kaga Allah, ba wannan ake nufi ba. Jihadin takobi da takobi. Ina fatar mun gane. Saboda haka Allah yake cewa ba dan tunkuɗewar da Allah yake wa wasu mutane ta hanyar wasu mutane ba, la huddimat sawami. To ƴan uwa da Allah a saurari ɗayan bidiyon nasa, a ji shi kuma me yake cewa, gashi shi ma a saurara. Yawwa, gashi a saurara a ji me yake cewa. Saboda haka dole a tashi a shirya ma jihadi jama'a. Don haka in Allah ya so, laccar mu ta gaba da zami a wannan wuri wata rana komai daren dadewa, ba wata lacca ba ce, sai dai jihadi ba tatsuniyar baka ba ce, shine taken lacca da zami nan gaba. Jihadi ba tatsuniyar baka ba ce, ba gatanan ku ba ce, sai ya faru a kasar nan. Kana zaune in ka ki ba da goyon baya, za mu je mu tsogalo, in an zo ba za a bambance ba. Kana sallah muna sallah. Yawwa, jihadi ba ta tsumiyar maka bace. Allah ya taimake mu. Saboda haka Allah madaukakin sarki cewa to ƴan uwa an dai ji wannan bawan Allah ne ya ci da shi. Jihadi ba tatsuniyar baka bane, dan haka in ma ka ki ka shiga kana zaune za su zo su tsokalo, da haka suka tsokalo Boko Haram. Akwai wani mai magana kuma yanzu a cikin salafiya? Akwai wani mai magana na ce a cikin salafiya? Akwai? Mutanen nan, gwamnatin Najeriya ku ɗau mataki akan mutanen nan. Wannan sharrin da jami'ar Islamiyya Madina take ɓamɓaro wa mutane, take turo musu, wannan sharrin yayi yawa. Sharrin nan ya yi yawa da ƙasar Saudiya da jami'ar Islamiyya Madina suke ɓamɓarowa su turo wa mutane. A nuna mana ɗan ta'addan da ba salafi ba. Ga shi ne daga bakin malaman su, wa shahidu shahidun min aliya. Kuma wallahi kaji ya faɗa, ya ku jama'a, mafita da zaluncin 'yan bokon Najeriya. Ashe su waye target ɗinsu 'yan boko. Ci gaba da zuwa kana sauraron su a madaunin ɗan boko, ran da duk ka sake suka mamaye suka yi sai ɗara, kai ne gawan fari. Wallahi na ba ku kuɗi kun gina masallaci kaza, ina ku kalli, ku juya, kar ku kalli, ku sa shi ya kalli gabar, ku dirza mai wuka, kar ku bar shi, kar ku sa shi ya kalli gabar, yanka ka za su yi. Ka ci gaba da zuwa kana ba su kuɗaɗe suna gina masallatai da makarantu, ran da duk suka samu nasara kai ne gawan fari. Ci gaba, kar ka bari. Gashi dai ya faɗa, kun ji da bakinsa, ya ku jama'a, mafita da zaluncin 'yan bokon Najeriya a tashi a yi jihadi kuma ba jihadin ka je ɗaki ka kulla kai ka rike carbi kamar namu kana ta zikiri ba, a'a jihadin ne, jihadu saifi, ka rike takobi. An faɗa kun ƙiji, to kun ƙiji 'yan boko ba kwa ki gani ba, ku rike, ku ci gaba da ba dai izala ba, salafiya wahabiya kuke goya wa baya, mu ci gaba. Ai mun gani ya faru a Libya, mun gani a Siriya, mun gani a Iraki, mun gani a Mali, mun gani a Yaman. Waɗannan guraren billahi allazi la ilaha illa huwa suna samun sai ɗara 'yan bokon suka dinga bi suna bibbigewa, farafisa profesosin nan suka dinga harbi su ɗaya bayan ɗaya. To kai ma ci gaba da tallafa musu, karka dina. Ci gaba, karka dina. Gashi dai sun gaya maka. Sannan kuma hadafinsu na biyu shine duk lokacin da kaji sun ce dan bid'a suna nufin 'yan ɗariƙa da wanda baya kan manhajinsu, to burinsu duk da suka samu lokaci, kamar yanda shi wannan tsohon Najadu da yaransa na Lukuwa suke faɗa, shine me, in sun samu hadafi 'yan ɗariƙa za a ga bayansu, za a karkashe su kwarai da bakinsu. Zan danna muku yanzu ku ji. Yawwa, hadafinsu kenan, in an samu dama akan 'yan ɗariƙa za a kashe su, za a ga bayansu. Za a kashe su, za a ga bayansu. Da haka suke yi. Gashi ba mu muka faɗa ba da muryansu, bari ku ji. Ba mu muka faɗa ba da muryansu. Gashi za ku ji yanzu insha Allah tabaraka ta'ala. Da muryansu, ba mu muka faɗa ba, gashi insha Allah saurara. Jama'a ba mu da buƙatar yan bid'a ba.
yan bid'a yanzu maganin su ko a samu wata hoda fiya a fesa su mutu ba a da bukatar su da useless sam ba su da amfani ba a bukatar su ko kadan da za su tawaye su ce su daina komai jama'a za mu rayu to amma matsalar ita ce ahlus sunna sun shirya kuma su ɗauki wuri akan abubuwa da haka dole ne ku je ku zauna da wanzamai na ahlus sunna kuna da dukawa na ahlus sunna komai ya zama kuna da sunna ahlus sunna. To mu dai a darul hadisi fiye da shekara 15 dama mun ware mun ce za mu ware wasu matasa. To yana da jama'a kun ji matsayin yan bidiya a saukan musu da wata hoda fiya su mutu, mu kenan yan dariƙa mu mutu, dariƙan tijaniya ne ko ƙadiriya matsayin mu mutu. Sakkwatawa kun ci amanan shehu, ku rasa wanda za ku bi sai ba wahabi. Wallahi duk ba sakkwacen da ya bi ba wahabi, wallahi tallahi ya ci amanan annabi, ya ci amanan musulunci. Kuna da shehu Usman dan Fodiyo, wani kawai surku dudu dan ta'adda, bakin dan ta'adda ya fito yana cewa za su je su rushe raudan shehu Usman dan Fodiyo. Kuna zaune a cikin garin Sokoto, sarkin musulmi, kana jikan shehu Usman, kana kallo ido da ido ta'addanci ya shiga garin Sokoto, gwamnati kuna kallo ku basu yan ta'adda su yi ta zubar da jinin mutane cewa za su fito su ɗauki mataki makami su yaƙi al'umman manzon Allah. Suwa suka gina su gashi duka aqidan su ɗaya. Bari ku ji wani bidiyon ma da yake ƙara faɗa shi ma, bari ku ji gashi. Sannan malam ya magana dangane da karatu a dan girman Allah ya shawo wallahi ban shayi ba. Sannan kamar mun hada baki da malam sai malam yake ko lugar arabiya ce, ina na sha faɗin haka. Ina tsammanin ko sati ba a ba ma na yi akan lugar arabiya. To wannan hadarin shine abin da muke hangewa, domin shi dan bid'a to billahi lahi wani irin tsararre ne wanda in ka zauna da shi to ko bai tsaro ka ba to laima sai ka na shi ka lallai ka babu wani alheri tattare da bid'a da za ka je karatu a gaban shi. In ba kuma manta ba har a wancan lokaci nake cewa mu fa da yan bid'a gaba ɗaya za su zuciya su mutu. Misali suna ganin su suke da kaza suke da kaza, ba su ba za a rayu ba ko na ce da za su zuciya su mutu mu da sun taimake mu ba mu bukatar ko kuma da Allah zai saukar musu da fiya za su mace gaba ɗaya ba za mu yi da dama cewa masu ilimi ba za su yi gari ba mu da bukatar su. Dole ne yan uwa ina kakkatsa bidiyon saboda akwai gurin da nake so in isa, amma dai kun ji sakon ya fita. To kai ba kadiran Sokoto ko kai ba Tijjani ko ma dan ba ruwan mu, to kaji za ka bi su amma ka san akan me ka bi su. Ran da duk taɓare kai ne gawan fari, ran da duk taɓare wukan su yana nan a ɓoye kai za su fara yankawa. Za ka bi tsohon lukuwa je ka bi shi, amma ka san akan me ka bi shi. Ɗayan biyu ne, ko ka kashe ko a kashe ka, ɗayan biyu ne. Ko su sa ka kashe wasu ko su kashe ka. Wallahi in kun ci gaba da bin su wannan abin sai ya faru. Ana fitowa yanzu ne gashi daga bakin su, amma wani yanzu yana kufula. Sharri kake yi wa ahlus sunna, sharri nake yi wa ahlus sunna. Ta yaya nake musu sharri? Da na fito na danna bidiyon sa suka faɗa suka ce suna son mu mutu, Allah ya sauko mana da fiya mu ko a barbaɗe mu da wani hoda mu mutu. Na farko an kira mu yan bid'a, na biyu bai ise su ba ma yan bid'a, a wanda a barbaɗa mana hoda fiya mu mutu. Gashi nan dai Sakkwatawa, ku dawo kan abin da shi Usman ya ajiye ku. Kamar yadda sayyidina Umaru yake faɗa ne radiyallahu anhu, nanu qaumun a'azzana Allahu bil Islam fa idza tagayna fi ghairihi izza azallana Allah. Mu mutane ne da Allah ya ɗaukaka mu da musulunci, inda za mu nemi ɗaukaka da wani abu ba musulunci ba Allah zai kaskanta mu. To kuma musuluncinku ya samu kafuwa da karbuwa duk hasken Shehu Usman nan, mutane ne ku wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya yi muku gamankatar ya ɗaukaka ku da Shehu Usman Sakkwatawa. In kun nemi za ku je ku rike Abdul Wahabi, dan Abdul Wahabi, za ku rike Ibn Taymiyyah, Allah zai kaskanta ku ya ba ku Shehu Usman ku je kuna rike wani kidahumi dan ta'adda wai shi dan Abdul Wahabi da wani mutum wai Ibn Taymiyyah. Allah zai kaskanta ku kun yi haka.
sarkin musulmi a duba, muna ba da shawara a duba wannan abin, a duba wannan shawara ce muke bayarwa. To bayan haka yan uwa kun ji, bari ya faɗa ƙarar shi wannan malamin ya gaya muku cewa da yardan malamansu da sa hannunsu aka tsayar da ƙungiyoyin ta'addanci su Taliban, su Al-Qaida, su Usama bin Laden, duk da yardan malamansu. Gashi ba in ji mu ba in ji shi, a saurara a ji, gashi ba in ji mu ba in ji shi, yawa ba in ji mu ba, kar wani ya ce sharri sharri sharri, a gashi. Malam Albani kansu baki daya sun amince da cewa wannan jihadi ne na kansu na ga waɗannan matasa fitinar ita ce waɗannan matasan da suka kama wannan yakin a ƙasar Rasha sai suka dawo suka ce yanzu za su tabbatar da gwamnati da matasan da suka je suka halaka matasan da Taliban. Su Usama sunan tasu tafiyar ka'idar jihad. Wannan sunan Fahad ya san da shi, ya yarda da shi, da malaman Arabiya su san da akan ka'idar jihad. Ina ma'anar ka'ida ita ce runduna ko babar yan jihadi. Kowa ya amince da su a haka. Ya ake a ba su sadaka. Malamai suke fatawa suna ce matasan duniya ku tashi ku ga musulunci don za a ci a ƙasar Afghanistan ku taimaka. Daga nan Najeriya jama'a a yawa matasa mu yan uwa ne da ke yin koyon sanda. Na iya shi guda ɗaya wanda ya Allah Rabi Afghani. Me yasa muke shi Afghani da muka sai shi? Dalilin shi ne ya karɓi wannan yana kuma da nasara suka. Ai dai ina an ji ya faɗa suwaye suka yadda da wannan ƙungiyoyin ta'addancin. Yau musulmai duka an yi ittifaki cewa waɗannan su Usama bin Laden da 'yan sauran ta'addan nan gaba ɗayansu 'yan ta'adda ne, amma suwaye malaman su gashi daga bakinsa ya faɗa. Bayan ya faɗa kun ji daga bakinsa, to bari ku ga shi ma Shekau daga ina yake kwasowa, mu ji Shekau daga ina yake kwasowa, bari mu ji Shekau. Shekau daga ina ka kwaso, gaya mana. رحمه الله المسمى بعقيدة الواسطية وكتب شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله خاصة كتابه المسمى بكتاب التوحيد وغيرها من كتب علماء أهل السنة والجماعة. To gashi ba mu bane suwaye Ibn Taymiyyah dan Abdul Wahhab, suwaye shehunan Tijjaniya ne ko shehunan Qadiriyya ko na Kashabandiya, inji shi yace, inji Shekau yace Kashabandiya yace Kashabandiya. To wannan shehunan waye? To mutane in ana magana ga wani ba dan yankin wajajen Sokoton aji shi ma da bakinsa, aji shi yan uwa, aji shi ba ragi ba ƙari, mu saurara mu ji ga abin da bari mu ji me zai ci. Kuna gani a ranar Maulana yanzu suna shirye-shirye muna tabbatar suna nan zuwa. Kuna gani kamar kamun Usama bin Laden shiru ana shirye-shirye. Mu dinnan cire muka masu aina rijista, mu yi rijista a kwashe mu kana mu matan. Mu yi rijista ɗaya muke muti, wai ana lalata an ta yanta da abin da ana zato a kai su Najeriya, da halar ko kai gamu. Kana nema ɗaya ya an da kai baka su gamu. Alƙa'ida nema mutane musulmi na zan yan kungiyar mu na kuma gamu. Don haka da kaji mu ne muna cikin su kaji ma an tafa. Alhamdulillah. Waye wannan maganan? A Sheikh Giyar Argungu. Shi yayi wannan magana a cikin tafiyarsu. To jama'a
wallahi tallahi manzon Allah in ya faɗi magana ba ta faɗuwa ƙasa. Waɗannan mutanen kilabun nari ne, du'atun ala abwabi jahannama man ajabahum qazafuhu fiha, kana amsawa qazafuhu fiha, wallahi sai kun tafi tare. A kiyaye. Yawwa muna faɗan wannan maganan ba dan taiwa kowa ciwo ba, dan a nuna wa al'umman manzo Allah tafiya a duhu daga yanzu an daina. Tafiya a duhu daga yanzu an daina. To a gurguje, saboda akwai hadisai da nake so zan karanta, hadisai daga manzo Allah, za ku ji ba daga ni ba, daga manzo Allah bayan mun ji jawabansu, kuma akwai bidiyon da nake son zan sa muku anan ku gani. Bari mu yanzu mu ƙara danna, mu dawo da shi wannan wa yake da suna a tsohon Najadi na Lukuwa. Bari ku ji me yake cewa. yan gari guda muke, yan kasa guda muke, yan jiha guda muke, kuma yan yanki guda muke. Na haka ga wanda cewa ai baki na mun ji baki muke, mun ce mun ba ko bane ba. Ka kuma addinin ma ba ko ne, addinin gari ko sai mun gari ba zama ba da. Addinin ba ko yazo. Don haka sai an so muku da abin da ba ku sani ba. Sai an kada gaskiya da ku ne da an yayyanka mutane, gaskiya ne. Wani daga baya ga nan wani ce ya ji wani na cewa mun tare da rubari, wai ya ga faɗa rubari. Mun ni ba ji shi ba. Wani ke ba ta mutane mai ce ya ci da jamu ya mana masa rubari. Anin shu sayu ala alihatikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku kare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lata da Uzza da Manata da Hubba da Shehu da Hubba da Abdullahi da ta Muhammadu Bello ba su da bambanci da Lata da Uzza da Manata ga masu bauta masu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga masu bauta su wanda ya bauta ma Hubba da Shehu da wanda ya bauta Manata guda ne. Wanda ya bauta ma kabarin Muhammadu Bello da wanda ya bauta ma kabarin Manata ɗaya ne. Wanda ya bauta ma kabarin Abdullahi da wanda ya bauta ma Uzza duk guda ne. أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى أي سكون كذي إن كان تقول لك يوشي أي أصلا إجماع أي إجماع تقول لا أصلا إجماع كذا تجي da wanda ya bauta makabari da wanda ya bauta malaka da Uzza to yan ware kun saurari wannan mutumin dan ta'adda yanda yake kafirta al'ummar manzon Allah. Yanzu a duk wanda suke zuwa kabarin Shehu Usmanu da sauran kabarin bayin Allah, akwai wanda ya je gurin ya ce na zo in bauta wa Shehu Usmanu, ko ya ce na zo in bauta wa kabari. Ba a ki ba, ana samun waɗansu masu yin abin da ba su kamata ba, amma billahi allazi la ilaha illa ba musulmi ɗaya da yake zuwa da itikadin in bauta wa Shehu Usmanu, ba taɓa yi ba. Ya ce na zo nan dan in bauta wa Shehu Usmanu dan fodiyo. Inda za ka tsare shi wanda kake ganin ya yi abin da bai kamata ba ka tambaye shi, kai yanzu baka bautan Allah Shehu Usmanu kake bauta, zai ce a'udhu billahi, in baka yi wasa ba sai ya ce zai kai ka kara. Saboda me? Ka jefe shi da abin da ba haka yake ba. Wanda in ya fito daga kabarin shehun nan zai tafi ya je masallaci ya yi sallah 5 a rana, ya ce la ilaha illallah, ya yi kaza, amma ka zo ka jefe shi dan kawai ya je rauda Shehu Usmanu dan fodiyo, bautan Shehu Usmanu yake yi. Ba hali mutum ya je jikin kabari ko ya tsaya ya addu'a ko a wajen ku bauta ne. Waɗannan mutane, waɗannan shirarul khalqi, masharrantan halitta da Allah ya jefo su cikin al'umman manzo Allah, Allah ka kubutar da al'umman annabi daga sharrin waɗannan mutane. Ku duk tsohon banza da firfira a fuskansa ya tsaya na kafirta al'umman annabi irin haka. To bari mu ji yaransa ku ji shi ma me yake faɗa. Ku tabbatar yan ta'adda ne cikakku, sai mu zo mu biyo su da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ku ga mu ciwo muku, mu hasko muku yanda suka dauko wannan aqidar. Ba Shehu Usmanu kawai bane target din su, Annabi Muhammad suke target. Manzon Allah ma haka suke faɗa kan kabarin sa, in ji Albani. Daga cikin manyan bidiyoyi barin kabarin Annabi Muhammad a masallaci, da aka ayi waje da shi, a fita da Annabi. Yana cikin littattafansu, yanzu za mu karanta, yana rubuce, yana cikin littattafansu. Manzo Allah kuma mu faɗi sufofinsu a cikin hadisai, ku ji daga bakin Annabi, su za su faɗi sufofin, in sun faɗa kuma mu karanto hadisin manzo Allah, Annabi ya tabbatar mana. Sannan kuma sai mu leƙa gona mai taki al-uqudud durriya, mu ga
bala'in da ake ciki dan me ba su fito sun kafirta Ibn Taymiyyah da almajiransa ba, sannan kuma mu rufe da maganganun Ibn Taymiyyah akan kabarin mu ji me zai ci, sai mu ga me za su fito su. Amma da nan mutane yan ta'adda ne. A ji wani tukururin jahili shi ma an ce wai yaransa ne, wani tukururin jahili shi ma wani jahili ne yana nan an ce yaransa ne, wanda nake son yan uwa su biyo mu su saurara su ji a mazauninsa na yaransa. Bari mu ji me ya ci. Allah ya mana magani, Allah ya raba mu da sharrin wahabiya, Allah ya mana magani, Allah ya raba mu da sharrin su. Barkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. ce kuma an zage Shehu Usman ba shi aka da aka sa suna yaɗawa ba Shehu Usman sun kai jihadin suna muri wanda an kawo yan shi'a sun fito sai da ce to Allah na ya kawo muku karshen don wallahi kai ka san da ganin sun taɓa mu bala'i da Allah ya kai Inna lillahi sun sani musiba ta Allah ya kai su karshen su don aka cin don wallahi ita magana roshe da fare in kun bayyana tuna cikin kabari yawa abin da ni nake kama ne ina maimaitawa Allah muna roƙon ka da sunayen Allah ka tsara wani abu suna ya cikin gidan Allah shi wa Usman ya jagorance mu da dagaggen wasu da asawaki duk mun bi dino da addu'a ta Allah ka jarabi ta da wani gwamnatin amalin sunna ya cikin gwamnatin ya jagorance mu muna kabarbari duk dino da nan mu kuma zan nuna muku wanda yace ya aka gina a yaji shi Shehu Usman haka yace Abdullahi dan Shehu ko wani mai son Shehu Usman ya kai Shehu haka ya faɗa Muhammadu dan Shehu haka ya faɗa za mu daga littattafan su mu nuna muku inda suka faɗa cewa in an ga gini ga kabari a roshe abinda ya hana mu tafi mu roshe shine irin wanda yake sanda sakon ka'ida sai ka'ida ku mutane sako muna nan muna shiri kan mu aka mun da baya bakin gaskiyar mu annan agaji da hukuma wallahi ya kan gaskiyar mu wallahi wannan shirka bakin gaskiyar mu ya ke nake da ita mun yadda da dukiyan mu da mutuncin mu da rayuwar mu wallahi mun yadda mu mutu akan roshe mun bari saboda haka in masu wasa ku shirya ba wallahi mun shirya sai dai muna da ka'ida mai cece ka'ida mu shine ba mu taba kowa ba mu taba kowa amma wallahi dorar da kan taba mu ko hadan kurma mu kai Allah ya ji kamala awal albani zaria kusa abinda hadan kurma fassara daga bakin awal albani zaria Allah shi mai rahama yace in kun yi hada da kurma inda ka gare ka shirya don haka ba ma rige zai to yan uwa ina an saurari shi wannan yaro dan ta'adda. Gwamnatin Sokoto kuna kallon mutanen nan za mu je da gajerun wandunanmu da aswakinmu sai mun rushe hubbaran shehu saboda mai su a wajensu Ibn Taymiyyah da dan Abdul Wahhab ya koya musu wannan abin shirka ne, ba su da wani abu da za su iya ba wa al'ummar manzo Allah banda su kalli al'ummar manzo Allah a mazaunin mushrikai. Wani abin kuma kar ka dauka cewa wai ya takaita akan shehunan mu, a'a hatta kabarin sahabbai bari nuna muku abin da ya faru a Libya. Ana sake Gaddafi duk kabarurruka suka dinga bi suna sawa bama bamai. Kabarin sahabin manzo Allah sayyidina Khalid bin Walid suka dana wa bom. Kabarin sayyidina Ammar wanda dama sayyidina Ammar Wahabi bai ki shi ba me wa zai ki, suka dana wa bom. Suka yi kabbara kabarin sayyidina Ammar suka dana mai bom a Homs a kasan Syria. Sayyidina Khalid bin Walid suka rushe shi. Kabarin sahabin manzon Allah Hujr bin Adi radiyallahu anhu suka je sai da suka tono shi. Ku duba bidiyon yana nan a YouTube, kun duba ga har fiskan sa radiyallahu anhu gashi nan ba abin da ya same shi. Umayyawa da suka sa aka kakkashe su kuma yanzu suna raya wannan sunnan. Sun haka Shehu Usman shi ma za su je su dana bom su sa a fito da shi a rushe kabarin Shehu Abdullahi, kabarin Muhammad Bello duka a sa bama bamai a rushe. Bari ku gani gashi yanzu, bari ku ga yanda suka dana kabarin sahabbai bama bamai. Yawa da haka wannan in ya zo yayi ba farau bane, dama kuma zai faru. Makabarta zaka je kai da gawarka ka birne mahaifinka ko dan uwanka ko meye, ka gyara kabarinka sai ka ga wani la'ananne da dogon gemu ya zo wai zai baje. Duk wanda ya je zai baje maka kabarin uba ko wani abu, ka baje shi da dukan tsiya, ka kama shi ka kai wa hukuma. Rainin hankalin yayi yawa. Bari ku gani yanda suka sa kabarin sahabban manzo Allah bamai. Bari ku gani gashi bari ku gani ga kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga wannan.
wannan kabarin sayyidina Ammar bin Yasir ne radiyallahu anhu. Wannan kabari da yan uwa kuka ga sun rusa kabarin sayyidina Ammar bin Yasir ne, wanda manzo Allah ya faɗa yace su wahabiyawan da su za su kashe shi, yana raye sun kashe shi. Ma'ana wanda suka raya wanda su wahabiyawan suke bin tafarkin su, yana raye suka kashe shi. Ammar taqtulul fi'atul bagiya, suka kashe shi barayi da gaske. Yanzu bayan ya rasu ba su kyale shi ba, suka do kabarin sahabin manzo Allah suka dana bom yayi bindiga. To bari ku ga kabarin sayyidina Khalid bin Walid, Saifullah al-Maslul, sayyidina Khalid bin Walid, bari ku ga me suka yi wa kabarin. Abinda wannan takwalin bakin jahili jaki wanda bai san komai ba, bari ku ga me suka yi, yanda suka yi a kabarin sayyidina Khalid bin Walid. Gashi Allah ya mana magani, Allah ya tsare mu. Gashi dai kowa yana gani, gashi kuna gani. شوفوا يا عالم بيوت الخلفية طريق الصحابة خالد وليد سيف الله قدم والله نعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. يا أمة يا محمد يا أمة الإسلام، مقام سيدنا خالد بن الوليد، مقام سيدنا خالد بن الوليد، سيف الله مسؤول، سيف الله مسؤول يصاب. جاء سيدنا خالد بن الوليد مقام سيدنا خالد بن الوليد تتحركون يا مسلمين يا أمة الإسلام. لا إله إلا الله. يا عرب يا مسلمين أناشدكم بالله أن تتحركوا. قصصوا جاء سيدنا خالد ثم دخلوا كرائم إلى إنا لله وإنا إليه راجعون. شوفوا الشرطة انقصف بالكفر. اتقوا الله يا مسلمين، اتقوا الله يا. To gashi ga dan uwa ya zo yana istinjadi, yana neman musulmai yaushe za ku motsa. Sun zo sun bindige kabarin sayyidina Ammar, sun zo sun rushe kabarin sayyidina Khalid bin Walid, sahabin manzon Allah. Me wahabiya, me annabi ya muku, me musulmai suka muku, kuke da kullaci da gaba mai karfi ga al'umman annabi? Me aka muku haka? Me aka tsare muku? Me al'umman manzon Allah ta yi muku? Me al'umman manzon Allah ta yi muku? Ya zama da kuna da kullaci da gaba, wanda jama'a ku duba kabarin sahabin manzo Allah fa shi suke so yanzu za su yi wa hubbaran Shehu Usman dan Fodio radiyallahu anhu. In ka fito ma zaka tare suka ce su kashe ka. Ku duba irin wannan musiba jama'a, kuma kuna kallon kullum ko ana gaya jama'a wani ya fito ya ce ana musu sharri. Ya sharri ga abu, ya sharri ga abu. Yanzu a duniya kun taba jin mai bautan Sayyidina Ammar bin Yasir? Kun taba jin mai bautan Khalid bin Walid a cikin musulmai? In akwai shi a nuna mana. Kabarin yana nan sama da shekara 2000 da wani abu, kaburburan ba bauta musu ba. Wannan suke so su yi a ƙasar Masar, kaburburan sahabbai su rushe. Shi dan Abdul Wahhab ya zo yayi a Baqi'a na manzo Allah, wanda in ka je da Baqi'a za a yi, zaka ga kubba kabarin Sayyidatuna Fatima, kabarin ƴaƴanta, kabarin matan manzon Allah, duka kabarin su Imamu Malik da Suwaid yana nan. Da Abdullahi yana zuwa bi ya rushe. In ka shiga yanzu, kana shiga Baqi'a, wanda ya je Madina ya sani, kana zuwa ka ce manzo Allah nan kabarin waye, za ka gani ya kalle ka. Hadisi bai zo ya ce mana nan kabarin wane bane, jaki jahili. Hadisi ne zai ce nan kabarin wane ne? Wannan wani irin fikira ne na wahabiyanci? Haka suke cewa mutane suna bautan kabari, alhali kuma su in bautan a irin tarifin da suke faɗa a bautan kabari gashi a rubuce a cikin littattafan Ibn Taymiyyah. Jama'ar annabi ku duba, ku tafi kaburburan kiristoci,
wanda suke kasashen duniya gaba daya, na ku ga kaburburan su gashi nan sun yi sharafi, sun daga shi, sun yi komai. Dan Allah akwai kiristan da ya taɓa fitowa ya je bautawa kabari? Wanda masu cewa Salisu Salasa ba su je sun bautawa Fafaroma a cikin kabarinsa ko sun bauta wani ba, sai wanda ya yadda da qul huwallahu ahad, ya yadda da la ilaha illallah muhammadur rasulullah, shine kake zargin zai je bautawa kabari? Ban bauta mai yana raye ba sai bayan ya mutu. Maulana Shehu Muhammadu Amin yana da baituka da yake faɗa, yace ajaban bihim kad kaffaru na firyatan, abin mamaki wahabiyya saboda ƙarya da zalunci suka kafirta mu. Za mu bi annana abudal ashiyakha, suna rai cewa wai muna bautan shehunai, muna bautan shehunai. Wara mau bi sami shirki man huwa tajuhu tauhid rabbil alamin wa faza, suka nemi kifiyar su ta shirka da mushrikantar da mutane, suka jetu wanda kirjinsa yana cike da tauhidi. Ya wailana in kana na abudu man bala fi badini ardin la yujibu munadi, tur da mu in zamu bautawa wanda yake cikin ƙasa, in ka zo ka ce wane ba zai iya ansa maka ba a lokacin yana cikin ƙasa, ban bauta mai yana raye ba sai bayan ya mutu. Ya faɗa ya ce al'abdu abdun la yushabihu rabbahu, bawa ne baya kama da Allah. War rabbu rabbun, Allah ne jalla an tamsili, ya fi karfin ka kwatanta shi da bayinsa. Bisaraɗan kansan al'umman manzan Allah wahabiya, wallahi kansa na al'umman manzan Allah wahabiya, wannan ko shakka babu. Jahili gashi kuma ku duba abinda zai baku mamaki ga hadisi, ai kun ji ya faɗa za mu je daga jerun wandunan mu da gemun mu da aswaki a bakin mu mu rushe hubbaran shehu. To alhamdulillah ga manzan Allah zai yi jawabi, ga manzan Allah zai yi jawabi kankat, wanda ma in ma baka sani baka san waye shi ba, baka san su waye su ba, to gashi jahilin da bai iya jan baki ba ya zauna a kujera wai shi malami. To ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dogon hadisi, hadisin Bukhari, hadisin kuma wanda Abu Sa'id al-Khudri ya kawo, yace sayyidina Ali ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da katan gunguman zinari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba shi a tsakanin wasu kabilu guda 4. Mu tafi kan hadisin kai tsaye. Manzo Allah da ya gama raban nan, faqala rajulun min ashabihi, wani daga cikin sahabbai yana zaune cikin sahabban manzo Allah sai ya tashi sai ya ce kunna nanu ahqqa bi hadha min haula'i, waɗanda ka ba din nan annabi ba su ya cancanta ka ba mu ya kamata ka ba. Kun ji asalin uban wahabiyancin duniya kenan, uban su dan Abdul Wahabi, uban Khawarija, uban tsohon Lukuwa, tsohon Najadu, ga malamin su ya tashi wa annabi rashin kunya, ba su ya kamata ka ba mu za ka bawa. Qala fa balaga zalika annabiyya sallallahu alaihi wasallam, wannan abu sai ya je kunnan manzon Allah ga abin da wani ya faɗa. Fa qala manzon Allah ya ce ala tamanuni wa ana aminu man fis sama'i, ya ci ni khabaru sama'i sabaha wa masa'an, yanzu Allah ya amince da ni, ku ne ba za ku amince da ni ba? Ana mun wahayi safa da yamma, wahayi na zuwa mun, amma ku wahabiya ba za ku amince da ni ba? Qala, shine ruwaya sai yace fa qama rajulun ghairul ainaini, sai wani mutum ya tashi. Ku ji sifar da kyau, shi wannan mutumin da yace za su sa gajerun wandunan su da gemun su da asuwaki su je su babbake rauda Shehu Usmanu. To bari ku ji, yace fa qama rajulun, sai wani mutum ya tashi ghairul ainaini, mai kwarmin ido, idansa ciki. Ku kalli idan mai maganan da shi wancan tsohon Najadu, tsohon Lukuwa, shi yana magana ma ido anane, ko bude idan baya yi. Ka fito mu yi jihadi yana haka, yana rurrufa ido anane. To sai aka tashi wani mutum, ku kalla da kyau, ghairul ainaini, ji annabi, hadisi ne Bukhari, ba jawairul ma'ani bane. Ghairul ainaini, wani mutum mai kwarmin ido ya tashi, mushrifin wajinataini, kumatunsa laɓa-laɓa, shi ne cewa za a rushe rauda. Ku kalli kumatunsa laɓa-laɓan kumatu, mushrifin wajinataini. Na shuzul jabhati, goshi malam, ga goshinsa ya fito, ku kalli goshinsu. Kafful lihiyati, mutumin ga yawan gemu, kun ji ba, za mu cika gemukan mu. Kafful lihiyati, ga yawan gemu. Malukun ra'asi, kansa a aske, ku kalli kansa shi ma. Mushammirul izari, ya dangala wando. Tafaddal. Aha, faddal, gashi duk sifan za mu dangala wando, za mu cika gemu, mu sa asuwaki, mu je mu babbake raudan shehu, gashi wanda yawa annabi rashin kunya, gashi kuma tula balaba kamar na shi wannan tankwalin dabba ne magana, gemun irin nashi, dangala wandon irin nashi, ya tashi yayi wa manzon Allah rashin mutunci. Mushammirul izari, ya dangala wando. Da ya tashi faqala, yace ya rasulullah, ya ma'aikin Allah, ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam,
qala wailaka yayi cewa manzo Allah ittaqillah, annabi ka ji tsoron Allah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Qala sai yace wailaka, annabi yace tir da kai, awalastu ahqqa ahli al-ardi an yattaqiyallah, yanzu ni annabi Muhammadu ba ni ne nafi kowa jin tsoron Allah ba a doran ƙasa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace nafi kowa cancanta in ji tsoron Allah. Summa qala sai yace summa wallan rajulu, sai wannan mutumin da yawa annabi rashin kunya sai ya juya. To anan za ku ga hikimar da yasa wahabiya suka je suka rushe kabarin Khalid bin Walid, ramawa suka yi. Bari ku gani, ai yanzu muka sa bidiyo sun rushe kabarin sayyidina Khalid bin Walid ko, to bari ku ga dalilin da yasa wahabiyawa suka rushe kabarin sayyidina Khalid bin Walid. Ga dalili. Qala Khalid bin Walid, annabi sai ya tashi ya ce wa manzon Allah, sayyidina Khalid sai ya tashi ya kalli manzon Allah ya ce ya rasulullahi, annabi ya ma'aikin Allah, ala adriba unqahu, yi min izini in je in sara wuyansa. Kun ga sayyidina Khalid ya ce zai sara wuyan uban wahabiyawa na farko, annabi ya hana shi, dan haka suna kullace da shi yanzu kuma suka je suka dana wa kabarin sa bom. Gashi mun danna muku, suka je suka dana wa kabarin sa bom. Kun fahimci karatun ya fita ko? Sayyidina Khalid ya ce ala adriba unqahu, annabi je in sara wuyansa. Qala manzo Allah ya ce la'allahu ay yakuna yusalli, ka bar shi watakila yana sallah. Faƙala Khalid, sai Khalid ya ce wa kan min musallin ya kulu bi lisanihi ma laysa fi qalbihi, yanda suke faɗa. So nawa sayyidina Khalid ya ce wa astaghfirullah, sayyidina Khalid ya ce ya rasulullah, zaka samu ga mutane, zaka ga mutum yana sallah yana faɗa da harcensa abinda babu shi a zuciyarsa, kamar yanda misali zaka ga suna gaya mana cewa bautan shehu suke yi, ko sun ce la ilaha illallah bautan shehu suke yi misali. To amma bari mu ji manzo Allah yanda zai gyara wa sayyidina Khalid fikirarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce inni lam umar an anquba an qulubin nasi, ba a turo ni in tsaga zakatan mutane ba, wala ashqa butunahum, ko farke cikin su in ga me suka yi itikadi. Ashe kaga in nazo nace ba bautan shehu nake ba, ka zo bautan shehu kake, an Allah ya turo ka? Allah bai turo ka ba, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Summa nazara ilaihi, manzo Allah sai ya kalli wannan ba wahabi din mujassimi, yana bayan ya juya uban wahabiyawa kenan, wa huwa muqaffin, ya juya. Fa qala manzo Allah sai ya ce innahu yakhruju min di'i hadha qaumun, a tsatsan wannan mutumin za a samu wasu mutane irin su tsohon lukuwa da shi da almajiransa. Yakhruju min di'i hadha qaumun yatluna kitaballahi radaban, zaka ji suna karatun alqur'ani radaban danye, la yujawizu hanajarahum, baya shige makogaran su, yamruquna min ad-din, manzo Allah ya ce amma suna fita daga cikin musulunci, kama yamruqu samu min ar-ramiyya, kaman yanda kifiya take fita daga jikin dabbar da aka harbe ta ga yawa jini na shige ta shige. Wa zunnuhu qala, yace mai riwaya yace kai ina ganin manzo Allah yace inji sayyidina Abu Sa'id al-Khudri kenan, la in adraktu, manzo Allah yace inda zan riski wahabiyawa taimiyawa la aqtulannahum qatla samud, da sai na kakkashe su irin yanda Allah ya kashe samudawa. Faddal bawabi zo kaza ya rage maka dai, gashi annabi baka isa ka ce wannan hadisin ba da kai yake yi ba, baka isa ka ce ba da Ibn Taymiyyah yake ba, baka isa ka ce ba da dan Abdul Wahhab yake ba, billahi allazi da kuni. Tunda gashi shi wannan tankwalin ai gashi haka aka sa shi, haka aka sa shi yana faɗa, zamu je da guntattakin wandunan mu da gemunan mu da aswakin mu babbake raudan shehu. To gashi dai jama'a kun ji. Sannan kuma idan kun dawo bayan rushe kabarin nan da suka yi, bari ku ga kararayen da ubangidansu gashi Albani karara ya faɗa, ya ce a rushe, a fitar da cire daga cikin bidiyo'i barin raudar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin masallacin manzan Allah, ma'ana a fitar da annabi. Kaga yadda suke so su rushe raudan shehu, haka Albani ya koya musu, ba ma shehu Usmanu ba ma, annabi ma a yi. Ga littafinsa mai suna Manasikul Hajji wal Umra fil Kitabi was Sunna wa Asari Salaf wa Sardi ma alhaqan nasu bi hamil al bid'i. Ga abin da ya faɗa. To mu tafi shafi na 56 a wannan littafi, mu sha mamaki. Ga abin da Albani ya faɗa, mu je shafi na 56. Shafi na 56 ga abin da Albani ya faɗa, ya ce bid'u ziyara fil madinatil munawwara, daga cikin bid'o'in ziyara a madinan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Albani sai ya tafi yana kawo nambobi a nambobin bid'a, a bid'a ta namba 136 ga abin da ya faɗa. Ya ce alƙaulu, in ka je Madina, inda dukulul Madina, lokacin da mutum zai shiga Madina ya ce bismillahi wa ala millati rasulillahi
mutum yayi wannan addu'a rabbi adkhilni mudkhala sidiqin wa akhrijni mukhraj sidiqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Albani yace wannan addu'an nan bid'a ce in zaka shiga Madina. Albani yace daga bid'o'i da ya lissafa na 137 ibqa'ul qabarin nabawi fi masjidihi, barin kabarin manzon Allah a masallaci. A duba babu ibqa'u alqabar annabawi fil masjidi, barin ko fi masjidihi masallacin manzon Allah, a bar kabarin manzon Allah. Kaga waye koya musu su rushe kabarin manzon Allah ba sun sa planning. Albani yaki da haka in ka je ka duba cikin tadirus sajidi zaka ga yayi tafadu, ko da ba za a cire kabarin daga cikin masallaci ba, gwamnatin Saudiya ta yi kokari ta gina wani katanga wanda zai fitar da kabarin daga cikin masallaci, a kewaye shi ta yadda mutane ba za su dinga zuwa jikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Gashi Albani ne ya faɗa. Da haka wani bature Morris Johnson ne ko wane ne a Ingila ya faɗa, yace Saudiya tana planning cewa za ta cire manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin kabarinsa a cikin masallaci, sai a rushe gurin, sai a mayar da manzon Allah baqi'a. In an mayar da manzon Allah baqi'a kuma a share gurin, ba za ma a san ta ina manzon Allah yake ba, don haka sun batar da kabarin manzon Allah. Shikenan gashi manzo Allah ya faɗa, yace daga Albani ya faɗa kan annabi, yace daga ciki ibqa'u qabarin nabi sallallahu alqabarin nabawi fi masjidihi. Yace bid'a ta 137 a wajen sa ziyaratu qabrihi sallallahu alaihi wasallam qabla salati fi masjidihi, ka ziyarci kabarin manzo Allah kafin kai sallah a masallacin sa. In ji shi yace wannan bid'a ne. Bid'a ta gaba yace istiqbalu ba'dihim alqabra bi ghayati alkhushu'i, wasu in sun je zaka ga sun fiskanci rawdan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda niyan khushu'i, wadi an yamin ala yasarihi, kaga mutum ya dora hannunsa na dama kaman haka zaka yi sallah kenan akan hannunsa na hagu. Yace kama yaf'alu fi salati, kamar yadda yake a cikin sallah, qariban minhu aw ba'idan inda dukhulul masjidi aw al-khuruj minhu, lokacin da zai fita daga masallaci ko zai shigo cikin masallaci. Yace wannan shi ma bid'a ne. In ka je gaban annabi ka tafi kai tsaye malam, ba kowa bane kawai karka yi wani tawadi'u kana haka. Yace duk wannan bid'a ne. Yawwa, in ji Albani, kun san bayi da imani akan annabi. A wajen tajisimi zaka samu yana sabawa da wahabiyawa a wani guri, amma akan annabi dan iska ne. Albani bayi da imani ko miskala zarratin, dan iska wallahi akan annabi. Gashi kun ji abin da yake faɗa. Wani yanzu ya Albanin duniya da lahira an ci ya ce a ga annabi haka, da nace mai dan iska, ka ci sa ma da ban dora mai kaulasan ba. Tsohon munafiki Albanin wofi kawai. Gashi abin da yake faɗa, yace daga bid'a na gaba in ka je cikin raudan manzo Allah, qasdu istiqbalil qabri asna addu'ai, ka fiskanci raudan manzo Allah lokacin da aka yi du'ai. Dan haka annabi bai kai ba, juyawa annabi baya, ka kalla alqibla ka juyawa annabi baya. Ƙarya ne, ba za mu kalla alqibla ba. In zan yi sallah zan kalla alqibla, in naje annabi zan kalla, ba wata alqibla da zan kalla, manzo Allah shi zan sa a gaba, shine alqibla na. In ba sallah zan yi ba ruwana da alƙibla, annabi Muhammadu. Kai in ma na je mu da muka ji alhamdulillah muna nan ta baya, ku kallo alƙibla. Sallan ma in za mu sai mu dawo bayan kabarin manzo Allah mu sa shi, tunda yana kallon alƙibla ne, sai mu sa kabarin annabi muna kallon alƙibla, muna kallon annabi. Mu ga ta tsiya in kana daga cikin mala'ikun da suke rubuta cewa sallan mu bata karɓu ba, rubuta. Mun yi wa mun kankama annabi, ba mai raba mu da annabi. Yace daga cikin bid'o'in da Albani yace qasdul qabri lid-du'a'i inda raja'il ijaba, ka nufi raudan annabi wai zaka je kai addu'a dan kana burin Allah zai amsa maka addu'a a wannan gurin. To za mu sa Ibn Taymiyyah ya bashi ansa yanzu. Ibn Taymiyyah zai bashi ansa. Yace shi ma bid'a ne. Yace bid'a na gaba at-tawassul bihi, tawassuli da annabi bid'a ne. Kar kai tawassuli da shi ila Allah fi du'a'i, kai tawassuli a addu'anka da manzo Allah. Albani yace bid'a ne. Wannan fa daga littattafan su ne. Shegu, fajirai, mujrimai. Yawwa, wasu sukan bugo malam kana zafi, ku yi hakuri, wannan ba ta yi maka ciwo ba, kalmomi na kasi maka ciwo, ka yi hakuri kawai. Yawwa, ban ga abin da zan ji in faɗa in huce haushi ba in ba wannan abin, kawai ka yi hakuri. Yawwa, yace daga bid'a na gaba dalabu shafa'ati wa ghairiha minhu, neman ceton manzon Allah da shafa'a bid'a ne a wajen Albani. Ubangiji Allah ya haramta wa Albani ceton Annabi Muhammadu. Allah dan tsarkin manzon Allah, duk bawabiyan da ya kudura ka, Allah ka haramta musu ceton manzon Allah, Allah ka haramta musu ceton Annabi Muhammad. Allah ka walakanta Albanin nan, Allah ka walakanta shi, ka daidaita shi. Yace daga bid'a na gaba, yace qaul ibn al-Hajj fil madkhal,
wai zai wa Ibn al-Hajj. Yanzu kaga ni ina wannan maganar akan Albani suna jin haushi, to bari ku ji zai yi wa Ibn al-Hajj cikin madkhal da shi da al-Imam al-Ghazali zai musu raddi. Yace Ibn al-Hajj ya kawo cikin madkhal, me Ibn al-Hajj ya kawo? Anna min al-adabi, yana daga cikin laduba in ka je ziyarar manzon Allah ya kura hawaijahu wa maghfiratu zunubihi bi lisanihi inda qabri ziyarati qabrihi sallallahu alaihi wasallam bi annahu a'lamu minhu bi hawaijihi wa masalihi. Allahu akbar. Kaji wanda suka san Annabi Muhammadu malam. Ibn al-Hajj yace in kana da bukata ma, kana da wata maslaha da kake so Allah ya biya maka, in ka je gurin Annabi hutar da kanka ba sai ka faɗa ba, annabin ya sani kawai an biya, in ka je an gama. Allahu akbar. Shi wannan fasiki Albani ya ce Ibn al-Hajj da ya kawo wannan cikin madkhal juz'i na 1 shafi na 259 ya ce bid'a ne, ya ce wannan bid'a ne. Ya ce da faɗinsa cikin madkhal ɗin juz'i na 1 shafi na 264 la farqa baina mautihi alaihi salam wa hayatihi fi mushahadatihi li ummatihi. Manzo Allah babu bambanci tsakanin mutuwansa da rayuwarsa, yana kallon al'ummansa. In ji Ibn al-Hajj cikin madkhal. Albani ya ce bid'a ce, ƙarya ne, annabi ya mutu ya ƙare. Don haka yazo ya ce in an yi magana annabi baya ji, bai san komai ba, haka ya faɗa. Annabi bai san me yake faruwa ba, in ji Albani. Ya ce wa ma'rifatihi bi ahwalihim, annabi ya san halin al'ummarsu, wa niyyatihim, annabi ya san niyoyin wa tahassuratihim wa khawatirihim, ya san damuwansu da abin da yake yawo a cikin tunaninsu. Manzo Allah ya saka. Albani ya ce bid'a ne, Ibn al-Hajj ƙarya kake yi. Ya ce bid'a na gaba, ya ce wad'uhumul yad tabarrukan ala shubbaki hujrati qabrihi sallallahu alaihi wa sallam. Yanda wasu mutane suke zuwa su dora hannunsu a jikin shubbakin raudar manzon Allah. Wallahi mu ka mun gode wa Allah, Allah ka kai mu mun je mun yi sallah kusa da annabi, mun shafi wannan karfan. In kai kake da wuta ka samu, Allah ya tsine maka da kai da Ibn Taymiyyah in kun fasa samu a wuta. Mun yi wa annaba haka din. Allah ya tsine maka da kai da Ibn Taymiyyah in kun fasa kai mu jahannama dan mun je mun shafi shabbakin annabi. Mun shafa. Wanda duk musuluncin in Ibn Taymiyyah ne ya haife shi, ku fitar da mu daga ciki. Ko an Albani ne ya sa muku yi, mun yi. Dan ku gano waɗannan 'yan ta'addan ga yanda suka kwaso. Ya kawo ya ce bid'a na gaba taqbilul qabri aw istilamihi aw ma yujawiru al-qabra min udin wa nahwihi. Ka fiskanci kabarin manzon Allah, la ilaha illallah. Allah kai mana wannan arziki mu tamurmuza fuskan ma jikin kabarin annabi, ba mu sumbanta ba. Mu da annabi ba mai raba mu dan ba za mu saki annabi mu kama wani tsohon banza wai shi har rana ba, wallahi ba za mu kama shi ba. Ba yadda za mu yi mu bar manzo Allah mu kama Ibn Taymiyyah, wallahi ba za mu bari ba. Albani yace ka sumbanci raudan manzo Allah, yace wannan bid'a ne. Kai ko wasu in kaga sun je suna shafa hankacin ɗinsu a jikin wani abu, suna shafan albarkan manzo Allah, yace wannan bid'a ne. To bari ku ga abin da suka yi Ibn Taymiyyah yanzu. Ku rike, ba gashi ya faɗa ba, ku rike. Ga Albani ga abin da yake faɗa. Ya ƙara cewa, ya ce daga cikin bid'a iltizam suratin khassa fi ziyaratihi, ka ajiye wa kanka wani tsari, wani yanayi na ziyarar manzon Allah, wa ziyarati sahibaihi, haka ziyaran abokan manzon Allah guda biyu, sayyidina Abubakar da sayyidina Umar radiyallahu anhuma. Yace duk bid'a ne. Wa taqlid bi salami wa du'ain khassa, ko ka dora wa kanka wani addu'a ko wani sallama na daban, kawai in ka zo ka ce assalamu alayka ya Muhammad, kawai ka shige. Dan haka ya ba fito ma ya faɗa, ya ce ƙauli ma ka fito ka ce assalamu alaika ya Rasulullah. Albani ya sunnanta musu, ya ce annabi ya mutu, ba za ka ce assalamu alaika ba saboda kana magana da wanda mukhadab ne, shi kuma annabi ya mutu a wajensa. Ya ce da haka sai dai ka ce assalamu ala nabi. Wallahi tallahi haka ya koya musu, yana ciki. Ya ce da haka ba za ka kira annabi ko ka yi mai sallama ba, misal qaulil Ghazali. Ya ce kamar yadda al-Imam al-Ghazali ya kawo. Al-Imam al-Ghazali ya ce ya kifu inda wajihi, in ka je in ji al-Imam al-Ghazali, ka je raudan manzon Allah, ka juya ka fiskanci manzon Allah wajen fiskan annabi. Daga ka shigo daga babu salami, in ka je kana tafiya ka juya kana kallon fiskan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yastadbiru al-qibla, in ji al-Imam al-Ghazali yace ka juya wa al-qibla baya. Malam ana magana da al-qibla duniya da lahira, wata al-qibla ana maganar manzo Allah. Al-Imam al-Ghazali yace juya wa al-qibla baya, ka juya ka kalli annabi. Albani ne ya kawo, yana mai raddi. Yace wa yastaqbilu jidaral qabri. Allahu akbar. Al-Imam al-Ghazali yace ka juya ka fiskanci jidaral qabri, katangan kabarin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa yaqulu, sai ka ce assalamu alayka ya Rasulullah,
Imam Ghazali yace kayi ta'addu'o'i kana assalamu alayka ya rasulullah. Albani yace fa zakara salaman dawilan. Al-Imam Ghazali ya kawo wani sallama da kirari mai yawa yace wai zaka yi wa annabi. Albani yace duk wannan abubuwan bid'a ne inji Albani. Yace kai bid'a na gaba yace qasdus salati tijaha qabrihi, kaje kana nufin zaka yi sallah kana fiskantar raudan manzon Allah. Albani yace bid'a ne. Allah kariya gage Albani. Muna nan in za mu yi sallah ba yanda zan yin je Madina ta bayan raudar zan zo in kalli kabarin tsam in yi sallah. Yace wannan bid'a ne. Sannan yace aljulusu inda alqabri wa hawlahu inda alqabri wa hawlihi litilawati wa dhikri, ka zauna a jikin kabarin wai dan kai karatun alqur'ani ko kai zikiri. Yace shi ma bid'a ne, kar kai. Yace kai daga cikin bid'o'i qasdul qabrin nabawi lissalami alaihi dubra kulli salatin, wai kowace sallah in kai ka ce sai ka je kai wa annabi sallama, wannan bid'a ne, kar kai. Ka watsar da annabi. Fajiri dan iska, baturan banza baturan wofi, baturan banza baturan wofi, ka shigo cikin musulunci ka cuci yahudawa sun baka kwangila ka zo kana neman ka raba mutane da annabi. Da shi yace kai daga ƙarshe ma qasdu alil madinati ziyaratul qabrin nabawi kullama dakhalul masjid aw kharaju minhu, mutanen da suke zaune a Madina su dinga cewa duk ran da suka shiga masallacin annabi sai sun je sun ziyarci annabi. Yace bid'a ne, bid'a ne. Gashi haka yayi ta kawowa, gashi nan haka yayi ta kawowa, gashi nan haka yayi ta kawowa. A duba in babu tan daga shafi na 56 ka zuwa shafi na 58 zagadi ya jero su a bid'o'i. Me manzo Allah ya muku? Dan haka kaga ba mu mamaki bane in waɗannan shegun na Sokoto sun ce za su je su rushe raudar Shehu Usmanu. Annabi ma ga yanda suka kalle shi, za su rushe kabarin manzo Allah. To me yake me kuma abu mamaki? Duk Shehu Usmanu ya kai manzo Allah ne? Shehu Usmanu ya kai sahabban annabi da muka sa muku bidiyo yanzu suka dana bum suka bindige kaburburan su. Kaga duk bai kai su ba. Da haka kar ku yi mamaki. To mu dawo abin da na gaba, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sifanta mana waɗannan mujrimai a cikin hadisi. Da haka in ka ji shikenan, in ka ƙi ka ji ruwanka. Amma ga abinda manzon Allah ya faɗa cikin hadisi, al-Imam Ahmad ya rawaito hadisi na 5562. Wannan hadisin daga Sayyidina Abdullahi ibn Umar. Sayyidina Abdullahi ibn Umar yace sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa yakhruju min ummati qaumun, wasu mutane za su fito a cikin al'ummata, inji manzon Allah, yusi'unal a'mala, suna yin munanan ayyuka, rushe kabarin sahabbai, rushe kabarin Shehu Usmanu, rushe kabarin bayin Allah, kashe musulmai, dana musu bamabamai, kafirta su, mushrikantar da su, bid'antar da su. Wahabiyya manzo Allah yace yakhrujuna min ummati qaumun, wasu mutane za su fito, yusi'una al-a'mala, aikin su munana kamar rushe abubuwan bayin Allah. Manzo Allah sai ya ce maka karka dauka fa wai su ba su kira zuwa ga sunna, ba su kira. Manzo Allah ya ce ya qara'una al-Qur'ana kullum, alkitabu was sunna, alkitabu was sunna. Gashi a hadisi ya qara'una al-Qur'ana la yujawizu hanajirahum, amma Qur'anin baya shige makogaran su, iya makogaran su yake tsayuwa. Ya haqiru ahadukum amalahu ma amalihim, dayan ku in yaga aikin su sai ya raina aikin sa. In za a yi sallah amma makale haka din nan, isminna kaga amman makale ya qiru ahadukum amalahu ma amalihim. Manzo Allah sai ya bada sifan su yace yaqtuluna ahlal islami, duk yanda suka ga musulmai kashe su suke. Aha, kun gani Shehu Usman bin Fodiyo da yana nan shi za su fara kashewa yanzu, yana ya rasu ma ba su kyale shi ba, suna so su je su babbake kabarin sa. Da aka gashi aka sa tsohon luko yana cewa sarkin musulmi fito mu je jihadi, yaqtuluna ahlal islami, su je jihadi. Yace jihadin kuma ba jihadin kafirai ba, jihadin bugatu. Su waye bugatu? Yan bidiya, kamar yadda Albani ya faɗa, yace a sako da fiya mu mutu. Kun ga yaqtuluna ahlal islami kenan. Da shi in ji annabi ba in ji ni ba, karkace sharri, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce fa idza kharaju, in kun ga waɗannan mutanen sun fito fa qutuluhum, ku kashe su, ku kashe su. A samu wani yayi jagora kamar sarkin musulmi. Manzo Allah ya ce waɗannan wabiyawo gwamnatin Sokoto, in ji annabi, in ji annabi ya ce in kun ga waɗannan mutane sun fito fa qutuluhum, ku kashe su. Kashe su shine alheri, ba in ji ni ban ji manzo Allah, gwamnatin Sokoto. Summa idza kharaju, in sun sake fitowa fa qutuluhum, ku kashe su. Yanzu ba ni su Muhammad Yusuf sun kare ba, to ga wasu sun bullo kuma a Sokoto, saboda kawan shedan ne. In ka kashe wannan kawan sai ya ƙara tsirowa karni biyu. Summa idza kharaju,
annabi ya ƙara cewa in sun fito faqtuluhum, gwamnatin Sokoto ku kashe su. Faɗu ba aljanna ta tabbata liman qatalahum, ga wanda ya kashe waɗannan wahabiyawa, inji annabi. Waɗu ba liman qataluhu, aljanna kuma ta tabbata wa wanda suka kashe. In ka je ma sojoji ne kai zaka abin nan ɗinsu suka kashe ka, annabi ya ce kai dan aljanna ne. Yace kullama dala aminu qarnun, duk lokacin da wani ƙaho daga cikin su ya fito kaman wannan tsohon luko na Sokoto din ya fito, yace ya dala aminu qarnun qata'ahu Allah zai yanke shi. Dan haka muna jira muna roƙon Allah ya kawo mana ƙarshen fitinan wannan tsohon da yake so ya assasa azza wa jalla. Yace faraddada zalika rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam 20 marratan. Sai na Abdullahi bin Umar ya ce manzo Allah sai da ya dinga maimaita wannan abin so 20. In sun fito ku kashe su, in sun kashe ka kayi jihadi, in ka kashe su kana aljanna, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace duk lokacin da kahon su ya fito Allah zai kawar da shi. Ya kawar da Muhammad Yusuf yanzu, ya kawar da Shekau yanzu, ga wani ya fito a Sokoto. Annabi yace in sun yi Allah zai kawar da su, in ji manzo Allah, ba in ji mu ba sharri ba kage. A duba hadisin, in babu a zo a ce babu, nayi sharri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗa haka. Au aksara, manzo Allah ya faɗi haka sama da so 20. Wa ana asma'u, inji sayyidina Abdullahi bin Umar yace ina ji. Al-Imam Ibn Majah ya rawaito hadisi na 174 daga shi sayyidina Abdullahi bin Umar irin wancan, yace qala yayin sha'un, za a samu wasu mutane za su taso irin tsofaffin lukuwan nan, ya qara'una al-Qur'ana, za su zo kaji suna karanta al-Qur'ani, la yujawizu taraqihim, amma bai shige makogaran su. Kullama kharaja qarnu, duk lokacin da wani kahon shedan ɗaya daga cikin su ya fito, qala ibn Umar yace sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, yace naji annabi yana cewa kullama kharaja qarnun quti'a, duk lokacin da wani kahon shedan daga cikin su ya fito Allah zai yanke shi. Naji annabi ya faɗa haka aksara min 20 marra, annabi ya faɗi haka saboda so 20. Yaushe wahabiyawa in wannan ya tafi wannan zai zo, in wannan ya tafi wannan zai zo. Manzo Allah ya ce hatta ya khuruja dajjal fi iradihim, hatta ya khuruja fi iradihim dajjal, har sai shedan ya fito a cikin su. Allahu akbar, sadaqa sallallahu alaihi wasallam. Dajjal har sai ya fito a cikin jama'an dan Abdul Wahhab. Manzo Allah ya faɗa kuma yace najadun nan hunaka zalazil wal fitan wa hunaka yatluqu qarnu shaytan. Anan najadu, anan bala'i da girgizan al'umman musulmai suke, anan kahon shaytan zai fito. Dan haka dan Abdul Wahhab ya fito da kaho biyu. Gashi manzo Allah ne ya faɗa, manzo Allah ne ya faɗa. Sharri a yaya wannan ba wani sharri, gaskiya aka gaya muku. Gashi manzo Allah ya ce haka za su yi ta fitowa suna kashe al'umma har sai ran da dujal ya fito a cikin su. Dujal, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da al-Imam Ahmad da al-Imam Hakim sun ƙara kawo hadisin nan daga sayyidina Abdullahi bin Umar, yana cewa ya khuruju qaumun min qibal al-mashriqi. Yawa kun gani, ya khuruju qaumun min qibal al-mashriqi, wasu mutane za su fito daga can wajajen Saudiyan nan, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga can yace ya qara'u da alqur'ana, ana iya karatun alqur'ani amma la yujawizu taraqihim, baya shige makogaron su. Kullama qudi a qarnun, duk lokacin da aka yanke wani kaho a cikin su na sha'a qarnu, sai wani kaho ya fito ta ya khuruja fi baqiyatihim ad-dajjal, har sai shedan dajjal dujal ya fito daga cikin su. Yanzu wahabiyawa su suna jiran mahadin su ne dujal, suna jiran mahadin su ne dujal, in ji manzo Allah ba in ji mu ba. To wani zai ce ai wannan ana nufin khawarij da suka yaki al-Imam Ali su ake nufi. Dawo je ka karanta Majmu'ul Fatawa juz'i na 28 shafi na 495 zuwa 496. Ibn Taymiyyah yace kad akhbaran nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya bamu labari, annahum la yazaluna yakhrujuna ila zamanid dajjal. Waɗannan almajiran nawa, inji Ibn Taymiyyah, ba za su gushe ba suna fitowa har sai dujal ya bayyana. Inji Ibn Taymiyyah yace wa qad ittafaqal muslimuna, amma musulmai sun yi ittifaqi. Kaga yace musulmai sun yi ittifaqi, ba wa qad ittafaqna ba. Almajirai na za su yi ta fitowa kauhunan shedan, amma dai musulmai sun yi ittifaqi ala anna al khawarij laysu mukhtasina bi dhalika al askar. Yawa ba khawarijawa bane zalla ake magana akan su, har da waɗanda za su zo baya. Ibn Taymiyyah ma'ana wannan falalan baya sanya korewa almajiransa da za su zo baya, su Abdul Wahhab, su Bin Baz, su Usayminu, su Albani, Jabi da original din duka dai, da malaman nan su tsohon lukuwa. Yace duk wannan abin bai keɓanta ba, wannan falalan kashe-kashen da yanda dujal zai bayyana a cikin almajirai na bai takaita, in ji Ibn Taymiyyah, bai takaita da kawarija da suka yi sayyidina Ali ba. A'a, wannan abin zai ta tafiya saraya ne har dujal sai ya bayyana. Gashi yace wa qad ittafaqal muslimuna, a duba in babu, a duba in babu. To bayan wannan
ai mu abin da muke yaƙa a raudan shehu ana zuwa a roƙi shehu ruwa a ce mai kaza, sannan kuma a je ana shafa kaburburan shehu ana cewa ana shirka, mu wannan abin ne ba ma yi. Sannan Albani yanzu muka karanta muku ai ya ce ka je ka shafi raudan manzon Allah bid'a ne, ka sumbanci raudan manzon Allah kabarin manzon Allah bid'a ne, ka fuskance shi kibla ne an bid'a ne. To bari ku gani ga al'uqudu gonan su mai taki. Yanzu kun ga wannan tsohon najadin na lukuwa inda da gaske yake yi sai ya yi wa littafin nan raddi, amma kun taba ji wani basalafe ya fito ya ce abin da yake cikin littafin nan shirka ne? Bal da aka samu almajirin Ibn Taymiyyah da ya tsotsa daga gurinsa shine Abdulhadi Aljuma'ili, sannan aka samu ta'aliqin Hamidul Faqi gashi wanda kuke kiran shi da Imam Ahlus Sunna. Kun ga ai duk ba su sun ce shirka bane. Daga ciki yanzu muka karanta Albani, karka sumbanci raudan Annabi, karka sumbanci karfin da aka sa, karka yi wa Annabi salati, karka dinga zuwa kana ziyaransa akai bari ku ji. Karka ziyarci Annabi gashi wa hadara jam'un ila alqal'ati. Da Ibn Taymiyyah ya mutu, mutane da dama suka zo cikin kabarin a cikin prison din da ya mutu. Fauzina lahum bid-dukhuli, aka yi musu izini, aka ce ku shigo. Wajalasu jama'atun qabla al-ghusli, wasu mutane suka zauna kafin a wanke gawan Ibn Taymiyyah. Wa qara'ul qur'ana, suka yi ta karatun alqur'ani. Wa tabarraku bi ru'yatihi, suka yi ta neman albarka da kallon Ibn Taymiyyah. Wa taqbilihi, suka dinga sumbantan gawan Ibn Taymiyyah. Summan sarafu, suka juya. Wa hadara jama'atun minan nisa'i, wasu mata ma suka zo. Fa fa'alna misla dhalika, su ma suka zo suka aikata irin wannan abin. To ku duba dan Allah ku ji wannan maganan. Bayan nan barin karasa karanta muku, yace washtadda zihamu wa alqan nasu ala nashihi manadilahum wa ama'imahum litabarruki. Da jama'a suka yi yawa sai mutane suka dinga jefa raunan su da hankacin din su akan makaran Ibn Taymiyyah suna shafo albarka. Wasaran nashu ala ru'usi taratan yataqaddamu wa taratan yata'akhkharu wa kharaja an-nasu min al-jami'i min abwabihi kulli min shiddati zihami wa kulli babin a'zamu zahmatan min al-akhar. Ku duba mutane suna shafan albarka daga jikin gawan Ibn Taymiyyah. Ku kalli nan da kyau, ku kalla. Mutane suka zauna suka sumbanci gawan Ibn Taymiyyah, maza da mata suka zauna suka sumbanci gawan Ibn Taymiyyah. Bayan wannan wahadara nisa'un kasirun, mata da yawa suka zo wajen jana'izan Ibn Taymiyyah. An kididdige su sun kai 15,000, maza sun kai 60,000 ko 200,000. Daga ƙarshe ya ce wa shariba jama'atu lil ma'a allazi fadula min ghusulihi, suka ɗauki ruwan wankan gawan Ibn Taymiyyah suka shanye. Wa qatasama jama'atun baqiyata as-sidr allazi ghusila bihi, wasu suka ɗauki sosan da aka wanke jikin Ibn Taymiyyah, jiki duk kwarkwata, suka raba suka cinye. Wannan Albani ya gani, Bin Baz ya gani, Usaimin ya gani, tsohon Lukuwa ya gani, duka ba su fito sun ce shirka bane. Amma Albani cikin kitabul hajj, manasikul hajj wal umra, ga abin da yake faɗa yanzu muka karanta muku. Yace daga cikin bid'o'i aljulusu inda qabrihi, ka zauna jikin kabarin Annabi kai bid'a. Yace qasdul qabri annabawi lissalami alaihi dubra kulli salatin, ka je kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sallama. Yace wannan abin duk bid'a ne. Qasdu istiqbalil qabri asna'ad du'a'i, kai niyya zaka fuskanci kabarin lokacin da zaka yi addu'a. Gashi duka Albani gashi nan da yake faɗa sumbantan kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yace duka bid'a ne. Ana yi wa Ibn Taymiyyah, ba su ce bid'a bane, an yi wa manzon Allah sun ce bid'a ne. Kai daga baya in sun ci gashi Albani kun ga ya faɗa qasdu alqabri lid-du'a'i, ka je ka ziyarci kabarin manzon Allah dan kai addu'a gurin bid'a ne. A nan shafi na 290 sai suka ce wata raddadan nasu ila qabrihi, mutane suka dinga kai ziyara zuwa kabarin Ibn Taymiyyah ayyaman kathira, kwanaki masu yawa, lailan wani haran, dare da rana ana zuwa kabarin Ibn Taymiyyah. Wa ru'yatu lahu manamatun kasira, akai ta ganin mafarke da Ibn Taymiyyah, mafarke. Dan Allah wa abiya ina kuka kire tsoron Allah, in dai ba kuna nema ku mai da al'umma manzo Allah ba su san me suke yi ba, ku zamanto fasikai mujrimai irin waɗannan. To ai mu ba abin da muke faɗa, in an je kabarin Shehu Usmanu ana roƙonsa, ana cewa Shehu Usmanu yi mana kaza, in an je kabarin Shehu Ibrahim ana roƙonsa, Shehu Ibrahim yi mana kaza. Tambaya shine, abu ne mai sauki, roƙo babu kyau? Annabi ma ya ce wa idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billahi, in zaka roƙa ka roƙi Allah, in zaka nemi taimako ka nemi taimakon Allah. Jamil jiddan. Daga yau duk wanda ya ƙara zuwa ya ce shugaban ƙasa yi mana kaza,
ka roƙe shi, ko gwamna yi mana kaza ka roƙe shi, ko baba na yi min kaza. A'a, wannan ai bukatun da za su iya ne. Allah ba zai iya bukatun da za su iya din bane sai ka fiskance su. Annabi da ya tashi cewa in za ka roƙa ka roƙi Allah, me yasa bai bambance mana bukatun da za su iya da ba za su iya ba. Duk yanda gaje ka kwaso maganganun wasu malamai kai ka kwaso, annabi ba haka ya faɗa ba. Annabi ba haka ya faɗa ba. Kar ka roƙi Shehu Ibrahim, kan na roƙi Shehu Ibrahim, kai ba kar ka ƙara roƙon ubanka ko uwarka ka ce su yi maka kaza. Ka roƙi Allah, wai za su alta fas'alillah. Ai wannan abin da za su iya ne. Abin da za su iya din Allah ba zai iya bane. Ka bar Allah ka je ka roƙe su. Fajaran banda to gashi shi Ibn Taymiyyah suka ce da azmi taqiyyid Ahmad tuttaqa surufu zamanin bil fawadihi muribu wa fil jadbi nastasqil gamama bi wajhihi fa nusbihu fi rawdin kanadihi muhsili. Haka suka faɗa. Da himmar Ibn Taymiyyah ake neman tsari daga bala'o'in zamani masu rikitarwa. Idan mun shiga fari nastasqil gamama bi wajhihi, mukan ce ayi mana ruwa saboda albarkacin Ibn Taymiyyah. Sun je raudan Shehu Usmanu, kun zo cikin uqudud dubiya kun roki Ibn Taymiyyah, ku fara kafirta Ibn Taymiyyah, ku kafirta masu yin haka kafin ku fara zuwa ku rushe raudan Shehu, a rushe uqudud dubiya tukunna. Wannan guri na ɗaya kenan. Guri na biyu, mu ai abinda muke faɗa mu kaza a'a za ka yi magana, za ku yi bayani. Gashi mu ba ma son aje ziyarar kabari, ba ma son ainal mu'inu alal hudubi idha arat ainal musa'id inda faqdil mus'idi. Ina ne taimakon mu salafawa idan bala'i ya taso mana? Ina ne taimakon mu lokacin da muka rasa Ibn Taymiyyah? Sun rasa Allah, Allah ya mutu. Gashi kafin ka rushe raudan Shehu, rushe uqudu tukunna. Yace qib in mararta bi qasiyuna ala sarafihi darihul alimul mutafarridi. Darihul alimul mutafarridi. In ka je Kasiyuna ka tsaya, akwai kabarin wani malami mutafarridi ka ziyarce shi. Dan me ba ku je ku rusa kabarin Ibn Taymiyyah ba, kuke so ku rushe mana raudan Shehu Usman bin Fudi radiyallahu anhu? Yace kai wa ajab li qabarin damma baharan zakhiran bil fadl yaqsifu bil ula was suudadi. Kai mamakin kabarin Ibn Taymiyyah da ya taro wannan babban malami bijimi. In ka je kabarin Ibn Taymiyyah, kabarin ma zai baka al'ula, zai jefe ka da daukaka wa suudadi da shugabanci. Yubashiru, ai muna roƙon Allah, muna roƙon Allah ne in mun je, mu abin da muke so ana roƙon Shehu Usmanu, shi ne ba mu so, shi muke yaƙa. Sai suka ce maka basharun, Ibn Taymiyyah mutum ne. Yubashiru bil gina man ja'ahu. Duk wani wanda ya zo wajen Ibn Taymiyyah zai maka albishir da arziki, ka samu arziki. Me yasa kuka roƙe shi? Me yasa kuka roƙe shi? Basharun yubashiru bil gina man ja'ahu, yasurun yasurrufu ada amin muzhidi. Yawwa, kuma Ibn Taymiyyah mai sauki ne wanda yake faranta zuciyar duk wani wanda yake cikin damuwa. Gashi abin da suke faɗa. Kai daga ƙarshe ma suka ce Ibn Taymiyyah nan, bari mu ga muku, ya wahidad dunyal ladhi bi ulumihi yamtazu fil islam kullu muwahhidi, ya hamilal a'ba'i am mustansirin, ya kashifal gumma'i am mustanjidi, ya dari da shubuhati am mutaraddidin, ya dafi alfaqati am mustarfidi. فكأنما تلك اللود هدائق تزهو بنرجس زارها الغد النبي، يا خاتم العلماء صح بموتك الخبر الذي يرويه كل مجود، اليوم قبض العلم قولا واحدا من غير ما منع وغير تردد، لو لم يكن ختم الأئمة أحمد بشرت أهل الخافقين بأحمد. قاشي يا وند الدنيا باب إرنسا علمي، ya wanda yake koran shubha. Allah ya ce mana wa in ma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'iz billah. In ka ji shaitan ya shigo maka zuciya yana maka waswasi, ka ce Allah a'udhu billahi, ka nemi tsari daga Allah. Su kuma suka ce a'a, ya dari da shubhati Ibn Taymiyyah zaka kira, shi yake koran shubha an mutaraddidin, ba Allah zaka kira ba. Ya kashifal gumma, ya Ibn Taymiyyah ne ya damuwa da bakkan ciki an mustanjidi ga wanda ya nemi ya kawo mai doki. Ya hamilal a'ba'i an mustansirin, ya mai ɗauke nauye ga wanda ya nemi ya kawo mai taimako. Ya dafi alfaƙati, ya Ibn Taymiyyah ne ya yi talauci an mustarfidi ga wanda ya nemi a kawo mai gara. Ya khatimal ulama'i, ya cika makin malamai. Gashi su kuka kawo, in babu a zuwa faɗa babu. Wasaqa quburan jawaratu minar rida ta tattura bi sahaba afwin musjami.
wasa quburan ibnu taymiya ya shayar da kaburburan da jawaratu suka makwabce shi minar rida yarda da ƴan wuta ne amma tun da aka sa shi a kabarin sai ya cire su ya koma da su aljanna. Kun ce ba za a ziyarci Shehu Usman ba sai kun rushe rauda. Ga ibnu taymiya wanda kabarin da ya makwabce shi ma in ka je ka makwabce shi ibnu taymiya zai shayar da kai sahabar rida girgijen yarda. Gashi duba liman amsa mujawira turbihi duk wanda ya zamana ya makwabci ibnu taymiya kabarin sa ya makwabci ibnu taymiya suka ce wannan mutumin aljanna ya tabbata a kansa. Min ajli aljaru wal majrur yukramu. Gashi hadha wa amlakus sama'i tahuffuhu fi kulli yawmin la tamallu wa tas'amu. Malaiku ne suke kewaye ibnu taymiya ba su gajiya suna dawafi sun mai da ibnu taymiya kaban su. Wannan duk show to gashi kana da raudan shehu gashi ko kuma kuna faɗa ya dullu turabul qabri man ja'a za'iran. Kasan kabarin ibnu taymiya duk wanda ya ziyarci ibnu taymiya kasan kabarin ibnu taymiya zai jefo masa man ja'a za'iran ilaihi. Duk wanda ya ziyarci ibnu taymiya gashi duk wanda ya ziyarci ibnu taymiya gashi suka ce kasan kabarin ibnu taymiya zai mai kyauta. Me yasa ba ku fito kun hana ziyarci kabarin ibnu taymiya ba kuke nema ku rushe mana kabarin shehu Usman dan Fodiyo radiyallahu ta'ala anhu. To bayan wannan ɗan uwa abinda zan rufe da shi za su ce ai ibnu taymiya shi baya girmama kabari bai faɗi falalan kabari ba bai kaza ba. To bari ku ji ƙarya ne bai da koyarwansa ya yadda. Bari ku ji ka je ka duba littafinsa iktida'us siratal mustaqim ka duba juz'i na 2 shafi na 255 a irin nawa. Wallahi ibnu taymiya ya yadda cewa kabari shirka ake. To bari mu ji bari mu haɗa ku da shi aljanin naku ibnu taymiya annabinku bari mu ji me yace ga abin da ibnu taymiya yake cewa a cikin iktida'u juz'i na 2 shafi na 255 yace wa kadhalika haka ma yuzkaru min al-karamati abinda ake ambata mana ake faɗa mana na karamomi wa khawariqul adati da abubuwan da suka saba al'ada suka saba tunanin dan adam allati tujadu inda quburil anbiya'i was salihina wanda ake samu a wajen kaburburan annabawa da salihai. Kaga ashe kaburbura suna nan. Ibnu Taymiya yana faɗa da mu ji me hukuncin sa. Ana ganin karamomi zaka iya zuwa kabarin Shehu Usman bin Fodiyo radiyallahu anhu kaga karamomi. Zaka iya zuwa kabarin manzo Allah kaga karamomi. Shi kuma ga Albani tsohon mujrimi yana cewa kar ka je kabarin manzo Allah kar ka je ka sumbance shi kar ka dinga ziyartar sa ko da yaushe. Ibnu Taymiya ya ce to abinda ake gaya mana na khawariqul adati da karamomi da suke faruwa a jikin kabarin salihai da kabarin annabawa wanda zaka ga bitadidi dai kusan shi ma a wani guri zaka ga yana haramtawa amma dai nan ta matso shi ya faɗa dole in ka haɗa maganar sa wancan da wannan yaka ga yayi karo yace musulu kamar misalin nuzulul anwari yawa haske zai iya sauka a wajen kaburburan annabawa ko kabarin Shehu Usman bin Fodiyo in kaje haske zai iya sauka saboda salihi ne in kuma kun ce Shehu Usman ba salihi bane ku fito ku faɗa. Wal mala'ikati da mala'iku suna zuwa suna ziyartar kabarin annaba da kabarin salihai inji Ibn Taymiya. Yanzu haka akwai mala'iku a kabarin Shehu Usman dan Fodiyo kake cewa zaka je ka rushe ga Ibn Taymiya yana gaya maka inda a wajen kabarin wannan salihai da annabawa din yace wa tawaqqi shayatin wal baha'im laha da yanda shedanu suke gudun kaburburan haka dabbobi suke gudun kaburburan. Me Ibn Taymiya yake gaya ma anan cewa wannan tsohon lukuwa da shi da almajiransa da suke so su je su rushe raudan shehu radiyallahu anhu cewa me shehu Ibn Taymiya yana gaya musu cewa duk wanda zaka ga ya je baya san raudan bayin Allah shedan ne kuma dabba ne dan ga Ibn Taymiya ya ce wa tawaqqi shayatin wal ba'im laha wa difa'in nirani an hawa amman jawaraha haka kuma wanda duk ya kusance su zaka ga Allah ya dauke mai baya cikin wuta an dauke wa kabarin bata cikin wuta haka kuma wanda ya kusanci kabarin shi ma baya cikin wuta ko kun ga yanzu muka karanta almajirai Ibn Taymiya suna ga Ibn Taymiya haka ko nazalta ala qahlil maqabir rahmatan Ibn Taymiya kai rahama ne wa mutanen makabartan da ka sauka ma'ana kun ga shi ya dora su kenan tun daga shi yana faɗa yace wa shafa'atu ba'dihim fi jirani min al-mauta yawa da yanda za a shigo da wani mamaci yau ana shigo da shi sai kaga ya samu yayi ceto wa makabarta wa waɗannan mutanen da suke cikin kabarin. Yanzu kuma muka sa Albani yace manzon Allah baya ceto. Yace wastijabil indifa'i an ba'dihim wa husulul unsi was sakina wastihbabil indifa'i inda ba'dihim afwan da yanda Allah tabaraka wa ta'ala yake son wato
waɗansu daga cikin waliyai in ka je makabarcinsu za ka samu kajin husulul unsi, za ka samu ɗebakewa wa sakina da nutsuwa inda ha a kabarin bayin Allah irin su Shehu Usman dan Fodiyo. Wani zulul azabi, haka kuma in ji Ibn Taymiyyah yace azaba za ta sauka bimanistahana ha ga wanda ya walakanta wannan kabarin. Je ka rushe kabarin Shehu din, je ka rushe. Ibn Taymiyyah yace Allah sai ya aiko maka da azaba. Yawwa, wani zulul azabi, azaba za ta sauka bimanistahana ha ga duk wanda ya walakanta kabarin annabawa ko bayin Allah. Albani azaba ta sauka mai, insha Allahu yana cikin azaba a yanzu maganan da muke yi. Ban ga dalilin da zai ce a cire kabarin annaba a cikin masallaci ya walakanta annabi irin haka ya samu aljanna ba. In Allah yadda sai ya ƙoru, sai ya babbaku, wannan sharadi ne wallahi. Ibn Taymiyyah ne ya faɗa, yace wani zulul azabi, azaba sai ta sauka bi manistahana ha ga duk wanda ya walakanta kabarin annabi ko kabarin bayin Allah. To bari mu ji ra'ayinsa. Fajinsu hadha haqqun. Ibn Taymiyyah yace duk wannan abin da muka faɗa haƙƙun gaskiya ne. Laysa mimma nahnu fihi, bai daga cikin abin da za mu yi magana yanzu. Mimma nahnu fihi, bai daga cikin abin da muke magana a kansa, amma yace gaskiya ne. Sai ya ci gaba, bar ku ji ra'ayinsa. Sai ya ce wa ma fi quburil anbiya'i, abin da yake cikin kaburburan annabawa, wasalihina da salihai irin su Shehu Usman dan Fodiyo, min karamatillahi, na karamomin Allah yanda Allah ya karrama su, wa rahmatihi da irin rahmat da Allah ya musu, wa malaha indallahi min alhurma, da irin abin da wannan kaburburan bayan Allah na su Shehu Usman da kaburburan annabawa suke da shi na alfarma, wal karamati da karama, yace fauqa ma yatawahhamuhu aksarul khalqi, ya fi karfin duk abin da kwakwalwar mutum zai dauka. In ji Ibn Taymiyyah yace lakin laisa hadha mawdi'u tafsili dalika, sai dai ba yanzu bane za mu yi maka bayanin haka filla filla. Tawo mai cewa za mu je mu rushe raudan Shehu ga Ibn Taymiyyah, faddal, yace duk wanda ya walakanta su azaba sai ta sauka mai. Zo ka je ka walakanta raudan Shehu. Sai yasa za ku ga wanda suka je suka dasa bom a kabarin Sayyidina Khalid bin Walid da kabarin Sayyidina Ammar da kabarin sauran sahabban manzon Allah, ina suke yanzu, yake jin labarin su? Duk an kakkashe su. A Faransa nan a Mali, Faransa sojoji suka je suka tono wani bawan Allah, suka jirkito shi daga cikin kabarinsa, suka tono shi. Bawan Allah nan shekara 800 ba abin da ya same shi. Kun san suwaye suka kwace shi? Wallahi sojojin Faransa suna zuwa suka kakkashe 'yan banza, suka aika su jahannama, duk suka kashe su, suka ɗauki wannan bawan Allah suka mai da shi cikin kabarinsa, suka rufe shi. Arni kafiri da baya sallah ya gane cewa waɗannan bayan Allah suna da alfarma. Inda suna da hankali, ka ciro mutum shekara 800 da rasuwa ka gan shi lafiya kalau, ka ci gaba da cewa za ka ɗauke shi ka je ka rushe kabarinsa. Inda kana da hankali, inda da wahabiya ba dabbobi ba ne, ba kwakwalwar jakuna suke da shi ba, ya kamata su gane haka. To ga dai Ibn Taymiyyah abin da ya faɗa, shirka ake a raudan Shehu Usman, shirka ake. To fara fitowa kai yanzu, fara fitowa ka zo ka fara kara wannan shirkar ta ci al'udud dubiya. Tunda dai duk abin da ake ana yi a raudan Shehu, ana yi a raudan Shehu, gashi yanzu mun karanta ana yi a raudan Ibn Taymiyyah, sai yaya? Dan ne baka fito ka kafirta Ibn Taymiyyah, ka kafirta masu yin haka ba, kake zuwa ka ce zaka je ka kai Shehu Usman hari? Mutanen banza, mutanen wofi kawai. Da ga jama'a ku yi hankali da wahabiyawa. Wahabiya ba ta yi ba, gubar wahabiya bai yi ba, sharrun su bai yi ba. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu, Allah ya tsare al'umman manzon Allah daga sharrin wahabiya. Sannan daga ƙarshe ina ba dan uwana Shehu Muhammad Nasir shawara, kar shi wannan wawan yaro da ya fito, kuruciya ce take damunsa a bangaren ilimi, bai san me yake yi ba, bai san ciwon kansa ba. Shi yanzu kaga dai daga nan ya faɗi kawai, ta'addanci, kuruci, abin da yake yawo a kwakwalwarsa kawai dan ta'adda ne. Yana buƙatan ya ga kawai jini ne yana zuba na al'umman manzon Allah, tunda kaji abin da yake faɗa. Shi tsohon najadin, tsohon lukuwa, in ya isa ya fito ya bada ansa akan abubuwan da ake yi. Amma da Allah kar a kula yara waɗannan, irin waɗannan su a kyale su, sun yi yarinta kwarai. Mutumin da ko karatun ma bai iya ba, Allahumma salli ala sayyidina rasulillah, wanda yake ba shi shawara shi Dr. Jaki na dutsen tanshi da yake ba shi shawara, shi ma muna bin sai fito in ya isa. Dr. Jaki ka fito in ka isa, Dr. Jaki ka fito in ka isa. Baka isa ba shikenan. Daga ƙarshe zan mika wata risala zuwa ga wasu ƴan uwa, sawa'un masoya ne ko makiya uhwadai, su ji. Masu zuwa suna cewa dan Allah malam, wallahi muna gane karatunka, amma dan Allah malam ka rage zafi, a daina zagin su Ibn Taymiyyah. Ba zan daina ba, kaulan wahidan.
in ka ga nayi to da abin da ya fusato ni ya hankaɗo ni kuma he na karanta. Albani ya fito ya gaya wa annabi irin waɗannan maganganu, ya gaya wa masoya manzo Allah, ya kira Ibn al-Hajj a cikin Madkhal ya kawo ya mai raddi ya ce dan bid'a ne, ya kira al-Imam al-Ghazali ya ci mutuncin su, baka ce komai akai ba, sai ni ne in na zo na murƙushe shi akan annabi. Dan Allah malam, dan Allah, wallahi tallahi waɗannan malamai a wajen ka ne malamai, ni a waje na ru'usu shayadini ne. Yawwa kayukan shedan ne da Albani da Ibn Taymiyyah ba na bukatar su, ba ruwa na da su. In ka ga ban murje su ba sai dai in ba su murje annabi ba ko ba su murje bayin Allah ba. Amma in ta tabbata man sun taba wani bawan Allah, wallahi na zo ba zan taɓa barin su sha ruwa ba, su ma na murje su, wannan wajibi ne. To alhamdulillah yan uwa, an kira sallah, lokacin sallah ya Allah ya taimake mu, Allah ya dacar da mu albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ganar da mu, Allah ya sa wahabiyya su gane, su bar wannan, su bar al'umman manzon Allah su zauna lafiya. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi qadri al azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.